Aiyah, biar nak biar kali. Hey, kah, gay boku dek kenta, emboku, emboku, boku, boku. Ustaz, ustaz, bade anche kuyi kara tumboku kunci ba. Nan gaba ustaz ko gadi ba za ka samu ba malam nure manya wato an yi digiri da yan huta fadi ka kara in ma bakin ciki kake I am a degree holder ba digirin ba ai kan Allah ya sai dai ba asara kun tare akai ba aikin banza in ma an yi na san dai na fi ka daraja da amfani a Nigeria saboda I have a certificate haji ai ana abdul minka tunda ni karatun addini ne to ai sai ka ga min farillan sallah tunda dan musulmi ne kai na san ba dan maguza ba ko kuma ka karanto min wasu daga cikin ayoyin alqur'ani sauƙaƙa eh me ka koma magana ayoyi ustaz karatun zamani ba laifi bane ba amma a matsayinka na musulmi ai bai kamata ka bar karatun addini har ka riga wani kafafa wai kai ga mai digiri to kai sau nawa kana mana rafkanuwa a cikin sallah kai shiriri ta kai to ita lafkan waya a sallah ba zuwa take ba ai kuskuren ka daya a ce in ka data da ka san yanda za ka gyara ta ba amma dai ai kai kuma mun ga kai to shikenan a matsayinka na dan musulmi da kake ta kafafa da ilimin zamani yanzu zan bayar wata tambaya guda daya idan mutum ya bar raka'a daya a sallah ya zai gyara ta ko kuma kana cikin bin sallah kai ba a masallacin kake ba sai lasifika ta dauke ya za ai na'am ustaz ina zuwa ana dan ga wani sai na kira nan aikin benza aikin wufi ka dawo ka ban amsa kun dauki ilimin zamani shine wayewa bayan duk alittafan addinin aka ciccire abubuwa aka yi amfani da su shirmen benza hatta wannan kere-keren da suke dubba tsuntsaye bane ba da Allah ya halitta suke duba na tabbata wannan kuma gayan da yake wani kafafa ko sunansa aka ce rubuta da turancin bai sani ba balle da larabci harshen annabin ka mun san komai ba mu da muke qur'ani har aya gaya mana zamani komai daga ciki aka ce hatta ko eh kana da amsa ai sai Allah wani wai nan gaba wai ko gari ba zan samu ba to wai ma zai gari mutumin da ya haddace alqur'ani kai kake gaya masa wani gari mun san ayoyin da zamu karanta Allah ya kafa ta